Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya kuma ɗan takarar jam'iyyar PDP a zaɓe mai zuwa Atiku Abubakar ya ƙalubalanci tsohon gwamnan jihar Legas kuma ɗan takarar APC Bola Ahmed Tinubu domin su gudanar da muhawarar talabijin na sa'a guda domin tattauna batutuwan da suka shafi ƙasa. Tawagar ƙungiyar ƙasashen Turai da wakilan kamfanin man NNPC da jami'an tsaro da ke aiki a jihar Delta da ke Najeriya sun ziyarci wanda ake sarrafa man sata a jihar Rivers domin ganin irin illar da yake yi wa muhallin yankin. Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana cutar ƙyandin biri ko kuma monkeypox a matsayin babbar barazana ga ƙasashen duniya, ganin yadda ta kawo mutane kusan 17,000 a ƙasashe 74. Gwamnatin Sudan ta ce hankali ya fara kwanciya bayan rikicin kabilanci tsakanin Hausawa da 'yan kabilar Batti a jihar Blue Nile, wanda ya sanadiyyar halakan mutane sama da 100, yayin da wasu da dama suka sami raunuka daban-daban. A yankin Lesbos na kasan Girka, jami'an kwana-kwana sun yi amfani da jirage 7 da wani jirgi mai saukan ungulu wajen kai ɗauki tare da kwashe jami'an yankin da baƙi masu yawon bude ido da wutar daji ta ritsa da su a wani tsibiri da ya shahara wajen karɓar baƙi masu yawon bude ido. Rasha da Ukraine sun rattaba hannu kan yarjejeniya daban-daban da Majalisar Ɗinkin Duniya ta Turkiyya a ranar Juma'a don sake buɗe tashoshin jiragen ruwa na tekun Black Sea na Ukraine don fitar da hantsi, a wani yunkuri na shawo kan matsalolin abinci da kasashen duniya ke fama da su sakamakon mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine. Wasu 'yan tada ƙayan baya na ƙungiyar Al-Shabab ta Somaliya sun kai hari a wasu ƙauyuka biyu da ke kusa da iyakar Habasha, inda suka kashe jami'an 'yan sandar Habasha 17 a cikin yankunan Somaliya, yayin da aka kashe mayakan 63. Ministan Kuɗi da Tsare-tsare ta Najeriya Zainab Ahmad ta ce shekara mai zuwa na 2023 gwamnatin za ta kashe naira tiriliyan 6 da biliyan 700, wato kwatankwacin dalar biliyan 16 a matsayin tallafin ga bangaren man fetur na ƙasa, wato ƙarin kusan kashi 70 fiye da abin da gwamnatin ke biya a wannan shekarar 2022. Da aka muka kawo ƙarshen labaran, ka kuma ta gudanar subscribe.